Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wata muhimmiyar matsala da ke fuskantar bangaren ilimi a Najeriya, inda kungiyoyin ma'aikatan jami'o'i SANU da NASU suka yi barazanar shiga yajin aiki saboda rashin biyan albashi. Wannan barazanar yajin aiki ya biyo bayan cika alƙawuran gwamnati da ba a biya ba. Za mu ji cikakken bayani daga wannan kungiyoyin ma'aikatan jami'o'in Najeriya SANU, wato Senior Staff Association of Nigerian Universities, da kuma NASU, wanda ke kira da Non-Academic Staff Union, sun yi barazanar shiga yajin aiki idan gwamnatin tarayya bata biya musu albashin da ake bin su ba. Wannan ya zo ne bayan sun bayar da wa'adin makonni 3 ga gwamnati don aiwatar da bukatu. NASU sun bayyana damar su game da yadda gwamnati ta gaza biyan albashin wasu daga cikin mambobinsa a tsawon lokaci. Haka kuma sun ce rashin biyan albashin ya shafi walwalarsu da kuma kula da iyalansu. Ƙungiyoyi sun ce idan ba a biya albashin cikin wa'adin da suka gindaya ba su da wani zaɓi da face shiga yajin aiki, wanda hakan zai iya shafar harkokin jami'o'i a faɗin ƙasar. A cikin wata sanarwa da shugaban SANU da NASU suka fitar, sun ce an shafa watanni mambobinsu suna fama da rashin albashi, kuma duk da yawan alƙawarin da gwamnati ta yi, babu wani ci gaba da aka samu. Sun kuma bayyana cewa a yayin da suke ƙoƙarin tattaunawa da gwamnati don warware matsalolin, har yanzu ba a samu maslaha. Wannan yajin aikin da ƙungiyoyin suka yi barazana zai ƙara dagula al'amura a ɓangaren ilimi, inda ɗalibai za su ci gaba da fuskantar tsaiko a karatunsu. Ma'aikatan jami'o'i sun kuma kira ga gwamnati da ta hanzarta biyan su domin gujewa yajin aikin da zai iya tasiri sosai kan harkokin ilimi. Masu sauraro, wannan shine labarin da muke da shi kan barazanar yajin aikin da SANU da NASU suka yi saboda rashin biyan albashi. Idan har ba a ɗauki mataki cikin makonni 3 ba, za mu iya ganin ƙarin tsaiko a ɓangaren ilimi. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da shafinmu na labaranmu na yau da kullum domin samun ƙarin labarai masu muhimmanci. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran.